a takeice akan wannan ayar a darasin da ya gabata wanda mun shiga tukuma ka dakata malamai sun yi fassara biyu muka je annabi Suleiman bai kafirce ba shedanu suka kafirce yu'allimuna an-nasa sihra wannan ayar malamai suka ce dalili ne na cewa wanda yake mu'amala da sihiri yana itikadin sa ya kafirta tunda Allah ya ce wa ma kafara Suleimanu walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra kuma wanda yake sihiri hukuncin sa aka ce shi ne kuma yana daga cikin ire-iren sihiri da ake yi ba abin da sihiri ba yayi da izinin Allah wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah sai da izinin Allah suke tasiri kuma bai kamata don mutane a ce ana sihiri a ji tsoron mutane ba a ji tsoron Allah wanda sai da ganin damansa ne abin zai tasiri nawa aka yi musu sihiri Allah yake yi su ba su musamman an yi sihirin ba mai shi yayi kafircin sa ya kashe kudin sa ya bata lokacin sa da zuciyar sa amma wanda aka yi wa abin bai sani ba har ya gama da duniya lafiya ya tafi nawa kuma wanda ba shi ma ake nufi da sihirin ba ya zo ya taka ne abin ya hau kan shi shi ba shi ake nufi ba kamar wato wata guba ce aka ajiye wanda bai sani ba wanda aka ajiyewa daban wanda ya sha daban to kamar haka ne kuma sihiri yana nan iri-iri akwai sihiri wanda gaba'ira ne akwai wanda kuma kafirci ne hadisin asabu al-mubiqat annabi ya kirga hadisin abi huraira yace wa sihr an kirga su a cikin kaba'ir adh-dhunub sihiri na kaba'ira shine mutun yayi wani abu ka kai wani turare a ce ka shafa wai za ta so ka sa a goshinka in ta ganka kawai za ta ce sai kai wani ma wai aminti aka yi sihirin zai je malamin yayi wani abin da zai yi gashi wannan mintin ka je ka bata ta sha in ta sha sai kai ita kuma da aka bata mintin sai ta je ta aje a gida gyatu mata mai kwaɗayin minti kuma sai ta ɗauka ta sha sai gyatu ma kawai ta zo tana bin saurayin nan ko baka ji labarin ba ko wasu suna yi da kashin awaki wasu suna hada da abubuwa na ƙazanta idan kamar ana so a sa mace mijinta ya kyamace ta in ya zo jikinta ya ji karni ya ji wari sai a je hada da mushe-mushe da wasu abubuwa a hada kawai kana zuwa ka shiga gida sai warin kashi za ka ji warin mushe duk kulliyar da ta yi ba za ka ga kyanta ba subhanallah idan ka shiga duniyar sihiri wallahi in ba don Allah ya bamu addu'o'i da alqur'ani ba da mutane sun halaka amma wallahi idan ka yi imani da Allah ka tsaya da zuciya daya kana addu'a bi iznillah Allah zai kare ka ka san sihiri ma akwai wanda yake updating kansa akwai wanda kuma mai shi yake updating dinsa wanda yake updating kansa shine idan kamar mutum yana so yayi aure sai aka yi masa sihiri kar yayi aure to lokacin da baka tashi auren nan ba lafiyanka kalau dama sihirin na aure ne amma nan da kace bari in yi aure sai shedanun su tashi su yi aiki sai ka ji ka gigice ba ka son ta ba matar da za ta zo gabanka sai ka kita wani kuma za a yi masa sihirin don karka je kasuwa kana ce bari in je kasuwa sai zazzabi sai ciwon kai amma kace bari mu zauna yau dinnan ba tafiya kasuwa sai ka ji ka daram kaga yana tashi da lokacin da abin da aka yi saboda shi ya zo zai tashi akwai wanda kuma mai shi din ne zai jaddada shi gwargwado irin sihirin wanda za a ce duk sati sai ka yanka zakara to wannan shedanu ne za su sha jinin don su yi maka aiki idan da baka yanka ba ba za su yi aikin ba kuma hatsarin sihiri idan mutum ya yi misali wane ya yi wa wancan sihiri to kai da kai sihirin kwananka ya kare ka mutu shi wannan fa ka bar shi a duniya da wannan sihirin yana ta shan azaba na abin da ka yi masa kai kuma kana shan sakamakonka kana kabarinka kuma su shedanun aljanun in ma an ce ai mai shi ya tuba wani ma kuma hatsarin kuma in ka ce ka tuba da kyar ne masu barka kaga hatsarinsa in ba tuba da gaske kai ba wani sako-sako ba oh ka samu aiki kuma kai ka je ka bari ai ba zai yiwu ba ba fage na bane amma dai ina dan leke-leke na littattafansu da abubuwan da ke gudana wallahi musiba ce mai girma
yau kasuwar sihiri yadda take ci a gari wallahi za ka yi mamaki. Kuma abin banza za a zo a kashe naira 1,000, 2,000 ai sihiri, ka kashe miliyan 10 baka warke ba. Naira 1,000, naira 500 za a baiwa mutum da sunan malami, wai a kai masa suna ya yi sihirin. Me zai faru idan ya yi sihirin nan fa? To an kama aiki. Kaje nan. Shi yasa kullum nake cewa idan mutum ya ji wani ciwo a jikinsa, kafin ya tuna da likita ya tuna da Allah. Kai addu'o'in da Annabi ya koya maka. Akwai wani dan uwa da aka yi masa sihiri na ya haukace. Da ya ji jikinsa ya canza, farkon abin da yayi ya ɗebi ruwa ya karanta falaki da nasi ya sha. Wannan da yayi din, shedanin da ya zo ya haukatar da shi din, rabinsa ya shanye. Yanzu idan da ya jagun likita fa, a ce bifin ka ya hau, sai a haɗa ka, aje ka maganin bifi. Babu bifin, su suka ɗaga. Kana shan maganin, kuma ga cutan maganin kansa yana da side effect nashi. A ce kana da sugar, kana da waye, kidney problem. Da yawa mutane rashin komawa ga Allah ya sa za su je a dinga guntule gabansu, a canza musu kidney, a yi me, alhali ba wannan ba ne matsalar. Wani ma in ya dage da addu'a, ko da likita ya ce masa ka zo lokaci kaza za a yi maka aiki, sai ya gani a mafarki za a ce masa wannan ciwon kafa ba na asibiti ba ne, kar ka yarda a yi maka aikin. Akwai wanda aka gaya masa hakan, appendix ne shi nashi din, ya tashi za a yi masa aiki. Da aka je aka duba, aka ba shi lokaci, da ya zo yana bacci sai ya gani a mafarki wannan ciwon ka, kar ka yarda a yi maka aiki, ba appendix ba ne. Wallahi kuma ba appendix din ba ne. Saboda haka dole a faɗakar, musamman mata, musamman 'yan kasuwa, musamman a wajen aiki. Mutum kuna wajen aiki tare, ga teburinka, ga teburinka, ofishin ku daya, kuna gaisawa, kuna me, kawai ɗan wani abu sai ya je ya sa wani abu a cikin abinci ya zo ya baka, shikenan ka ci ka lalace. Ko kuma kar ka samu promotion shi ya samu. Kun nemi auren 'ya mace daya, sai ya je ya wani abu, ba sai ta samu mijin ba. To ba kai kaɗai ba ne mijin a duniya ai, ba kuma ita kaɗai bace mace a duniya. Ka batta ka je ka auro wata mana. Saboda haka ƴan uwa matanmu, mu dinga musu bitar magana akan tauhidi da nisantan sihiri, musamman wanda zai yi wa matarsa kishiya. Mata haka za ka ga tana tauhidi. Ai dama Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ai hatta yamizal khabitha min at-tayyib. A haka da tauhidi.